wannan 5,000, wannan 4,000, wannan 1,000. Hankalinka guda kuwa? To banda me kake nufi banda hankali in baka iya sayawa kawo mun kayana mana. Abba ba ka ji. Ya Rake? Na me ne? Ya Rake wait. Ofisa. No ne Raken? Rake zaki fa. Wannan 5,000, wannan 4,000, wannan 1,000. Hankalinka guda kuwa? To banda me kake nufi banda hankali in baka iya sayawa kawo mun kayana mana. Mu kake cewa ba za mu iya To saya. kai waye kai? Mu zo mi tsaron lafiyan ku ba dare ba rana. Kai ta shafa ba ni ba. Kashe mu. Nace kai ta shafa. A'a. Okay. In ba za ka iya saya bayan da ba. Ba a gaya wa ɗan yau. Baran ma fa karyewa ta yi. Kamar ya. Sannan ga tayi ka ta tside. Me kake nufi? Wannan sunan taron ka RTV da Sokularity. Kamar ya. Wannan tarar abinda RTV take 5,000, Skolati 15,000, kaga 20,000 tarar ka. Ofisa ai ba. Kuma human rights masu kula da abubuwan hawa. Ofisa ai ba ta kai mu ga haka ba ofisa. Ofisa ga wannan. Da Allah canza mun ka bani wani kodaddan rake kamar kai. Kai ofisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ofisa ga wannan. Ba na son me faso. Shikenan to. Ai hakuri ya karbi wannan. To ai hakuri. Ina. Shikenan ofisa. Shikenan. Na gode. Aka ce ba ka ji. Ina ji wallahi. Ba a gaya wa ɗan yau.